Alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na yau Hausa, kuma yau za mu tashi a wasannin yara. Yau kwanan wata 20 da watan 11 shekara ta 2020. Wasannin yara, wasan maza. Yara suna wasan langa. Langa wasan yara maza ne. Wasan mata. ‘Yan mata suna wasan tafa-tafa. Tafa-tafa wasan ‘yan mata ne. Ga zakara, ga kaza. Zakara mijin kaza ne, kaza matar zakara ce. Zakara yana yin cara, kaza tana kyakkyarwa. Ayyukan cikin gida. Ga Umma tana dafa abinci. Abdu yana wanke tufafinsa. Amina tana share tsakar gida. Amina tana taimakawa Umma aikin gida. Biri yana cin ayaba. Ayaba abincin biri ne. Kujeran Baba tana da kyau. Kujerar tana da ƙwari. Ana zama a kan kujera a yi karatu ko hutawa. Lema tana da kyau, tana maganin rana, kuma tana kare ruwan sama. Ganye, wannan ganyen bishiya ne. Ganye kore ne, launinsa yana sa ƙwarin ido. Tilo da jam'i. Tilo na nufin duk wani abu guda ɗaya tak, marar ɗan uwa to shi ne tilo. Jam'i, abu biyu ko uku ko huɗu to ya zama jam'i. Duk abin da ya zama ya fi ɗaya to ana kiransa da jam'i. Misali, zomo. Wannan zomo ne. Zomo yana da gudu. Zomon Abdu yana da kyau. Ga giwa. Giwa tana da girma kuma tana da ƙarfi. Tana cin itatuwa, abincin giwa ne. Mage tana kama ɓera. Ɓera yana tsoron mage. Ɓera da mage ba sa shiri. Keke yana da amfani, yana taimakawa yara. Zuwa makaranta da wuri yana sa rashin makara. Kare ya iya haushi. Kare yana tsoron kura. Kare da kura ba sa zama waje ɗaya. Agogo, wannan agogon bango ne. Yaro, yarinya, waɗannan su ne misalan tilo. So wannan shine darasinmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu kasance da wannan tasha na Zibaffa TV domin samun bidiyo ɗina a koda yaushe. Ku danna subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa.